Wai tunanin nake wai wannan zamanin da muke ciki wai cikin kuɗi da ilimi wanne ya fi ne? Ka samu yau na san kai ma wani shawarma ne kai. Ya za ka haɗa kuɗi da ilimi? Tun ya ma za ka hanyar su ma ko kaɗan ma ba su ma haɗu ba. Wanne ya fi? Abin da Da Allah sai na gaya ma ga abin da ya fi kai ma. To faɗa min wanne ya fi? Kuɗi mana. Amma kai tsire ne. Ilimi in gaya ma haske ne. Ok yanzu kai duk naka tunanin kai a tunanin ka da can duk ɗauka kake ilimi ya fi kuɗi. Amma gaskiya shi tunda nake ma mun gama sanin gaba. Shi dama kai ma na rasa masu nan da zan kira kamar da kai wallahi. Ta ya za ka haɗa kuɗi ba aka ce maka ba? Ilimin banza? Bagana buɗe baki na kasan ma ban san me ce maka ba. Kana ji na ko? Wato idan ka tsaya ka auna zaka ga abun ma ba abun auna ba su ma tafi hanya ɗaya ba. Kana haɗa wai kuɗi da ilimi. Kai ya ma ko ka yarda ko baka yarda ba ilimi ya fi kuɗi. In ka tashi ka zo mu tafi. Ban san Ni zan wuce cewa da maka. sauran ka ba wallahi. Tashi mu tafi. Na san za mu ci gaba da gaddamar da nake a hanya. Za mu haɗu wanda zai ba mu da gaddamar nan. Ilimi ya fi kuɗi. In ka tashi ka zo mu tafi Allah. Allah ya samu haɗu da wanda zai raba mana. Amma kai ma gaskiya wani irin. Batman Joseph. Na wani gajiya. Ya kuke? Lafiya kalau. Na ji kamar kuna wani musu ko? Yau kuke. Wani na cewa ilimi ya fi kuɗi ya fi ilimi. Yawwa Alhaji. Wato shi wannan din nake ce mu wai wannan zamanin da muke ciki. Wai kuɗi ya fi ilimi. To ni kuma ina nuna mai cewa a wannan lokacin da muke ciki ilimi ya fi kuɗi saboda ilimi da shi ake yin komai yanzu. To amma na faɗa wa ɗan matan nan na faɗa mai ya ƙi yarda. Sai hujjan da kace ilimi ya fi kuɗi. Yawwa dama ni hujjar ce nake nema ya tambaye ni. To bai tambaye ni ba. Wato a wannan zamanin da muke ciki ka fahimce ni to za ka ga yanzu mafi yawancin irin abubuwa da ake yi kamar irin programs haka sai ga ka da kuɗin amma in ba ilimin da za ka shirya abubuwa da dama a wani sai ga an dawo da kai baya to shi ne nake ta nuna mai cewa ilimin nan da kai ilimin nan ya fi kuɗin nan da ba shi ya ƙi yadda. To kai ba na kanka. Kai ko me hujja ga da kace wai kuɗi ya fi ilimi? Masha Allah dama nan din nake so a yi. Na. Dama hujja ta da nake cewa kuɗin ya fi ilimi. Na ga wannan lokacin da muke ciki. In baka da kuɗin da kai da banza kuke. Saboda mutane nawa ne da suke da ilimin wannan karan da yake gasu nan da kashe ga gansu ga ba sharan titi she masu wannan. Sai ka duk karkashin su ma duk a karkashin masu ilimin suke kare. Ƙarya kake. Kaga mutum ba ilimin amma gashi ƙarya yake. ka gani wannan gaddama shi kenan da muke yi. A ku ya ku duka tsaya. Saboda zai yanzu kai ba Allah ranta mu wannan. Yawwa Alhaji dama ni abin da so in nuna mai kenan. Kawai shi bai iya karatun ba. Hakan zan nuna maka cewa ilimin na ya fi kuɗi. Wato cewa aka yi bayani kan fasahar digital currency da virtual currency da cryptocurrency a fayyace Alhaji ba haka bane? Haka ne. Wani bai sani ba. To kai ba Allah dan lissafan wayannan. Oke Alhaji. Goma ne Alhaji. Ina ganin kai ka ce kuɗi ya fi ilimi. Sosai. Na raba muku gaddama. Kai ka tafi da naka kuɗin shi kuma kai. Masha Allah guda dike Alhaji. Godiya nake Alhaji. Allah ya saka alheri. Alhaji Kai sai ka same ni. Na wuce da shi. A da abokina gai. Abokina.